isar rasulillah. Amin. Daraja ta dan Abdullah. Amin. Dan isar sahabbansa. Amin. Daraja ta matansa. Amin. Dan isa ta 'ya'yansa. Amin. Dan daraja ta Qur'ani. Amin. Dan mala'ikun Allah zarewa ya zamsanata. Amin. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana kai wa zarewa, rabbana kai wa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka bai wa zarewa, rabbana ka bai wa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka bai wa zarewa, rabbana ka bai wa zarewa. Alkawiyu ya zalmanni gunka muke bidar komai, kai kake azurta fakiri ko da fa bai da ma komai. Rabbi shi ya sha da manoma har sifiri siyo maimai, wahidun gwada mana iko sanatoriya ka bai wa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka bai wa zarewa, rabbana ka bai wa zarewa. Adadin da babu iyaka kara wa mai rabon baiwa, Muhammadu Rasulillahi zinariyar Qurayshawa. Sanadin sa ne aka yo mu sai na faɗa gaban kowa, Rabbi dan uba gaba tula sanatan kudu ka bai wa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka bai wa zarewa, rabbana ka bai wa zarewa. Tunda na ga kogin ya kawo nemi bakwaran asali, wanda ke bidar ya nutse a ruwa to ya je ya hau kwali. Raba gardamar 'yan jayayya sai a nemi alkali, sanata zarewa kuce amsa rabbi ka yi mar baiwa. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka bai wa zarewa, rabbana ka bai wa zarewa. Zilla zilla ni na san yau ba inda za ta kai zomo, na sani da ya gama yawo hanyar gidansu zai komo. Yan uwa mutane duk kota domin kwa za mu sha romo, kama yaudari ta kare ya daina raina wayan kowa. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka bai wa zarewa, rabbana ka bai wa zarewa. Rigi za a canza shirin ta kwance ta ya zamo dole, taliya ya cinye ta karshe ko da cikinsa zai kulle, sai ka ce kujerar gado kayansa dole zai kulle. Yau muna bukatar sauyi sai mun faɗa a kunnen kowa. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka bai wa zarewa, rabbana ka bai wa zarewa. Zakaran da rabbi ya raya tun assalatu zai cara, tunda na ga zaki ya zo ba wanda za ya yo kara. Damisa ta kama gabanta wake batun farar kura, dole ne a gaida sadauki sanatan kudin abar wa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka bai wa zarewa, rabbana ka bai wa zarewa. Zakaran da rabbi ya raya tun assalatu zai cara, tunda na ga zaki ya zo ba wanda za ya yo kara. Damisa ta kama gabanta wake batun farar kura, dole ne a gaida sadauki sanatan kudin abar wa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roko muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka bai wa zarewa, rabbana ka bai wa zarewa. Gadon hara ai sai fanna domin hawa da saukowa, mai kamar zuwa zan aika sako ya zo da gaggawa. Direba
taimaka wa 'yan baya. Dan amala ba shi gazawa ƙarfinsa za ya ɗauka ya. Baba ga fada da cikawa gwarzon mu baya yin buya. Dan gwanin mu ba girman kai zai girmama ka isa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙon muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa. Rabbana ka baiwa zarewa. Zogale icen albarka ga magani da kosarwa. Yadiya ciyawar Allah ɗiba ake da karawa. Taimako gurin al'umma kullum yake da karawa. Kan kamo ka tattara kaya yankin kudin ka bar wa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙon muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa. Rabbana ka baiwa zarewa. Dafa uban rangwangwan in an taɓa azam gawa. Bijimin matashin zaki mai tsokanarsa sai wawa. Garkuwar ƙananan dabbobi gunsa za su rabewa. Dan cikin dawa sarki ne shi dole ne a gaida zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙon muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa. Rabbana ka baiwa zarewa. Dafa uban rangwangwan in an taɓa azam gawa. Bijimin matashin zaki mai tsokanarsa sai wawa. Garkuwar ƙananan dabbobi gunsa za su radewa. Dan cikin dawa sarki ne shi dole ne a gaida zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙon muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa. Rabbana ka baiwa zarewa. Kaji wani ai baban zaba jarumi uban gayya. Kowa ka gani dokar daji bai shigarsa dan ƙarya. Dan zarewa ya haɗu ko ta ina wa yake batun gaya. Raya baka kyauta yayi fara'a sanatan mi isa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙon muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa. Rabbana ka baiwa zarewa. Kaji wani ai baban zaba jarumi uban gayya. Kowa ka gani dokar daji bai shigarsa dan ƙarya. Dan zarewa ya haɗu ko ta ina wa yake batun gaya. Raya baka kyauta yayi fara'a sanatan mi isa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙon muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa. Rabbana ka baiwa zarewa. Bani sakati da makawan doki a sai da shi yafi. Tura tsohuwar mota wannan ai barinta ai yafi. Gajiyar jiki da hayaki zai sa ka canja siffofi. Shekarar 2019 dole ne mu zabi zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙon muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa. Rabbana ka baiwa zarewa. Allahumma mai dubban suna zarewa ya zam sanata. Rahman sarkin kyauta ne zarewa ya zam sanata. Ar-Rahim sarki mai jin kai zarewa ya zam sanata. Al-Maliku sarki mai mulki zarewa ya zam sanata. Al-Qudus sarki mai sarki zarewa ya zam sanata. Assalamu ba mu amincinka zarewa ya zam sanata. Al-Mu'minu ya Allah. Muhaiminu ya Allah. Al-Aziz nuna buwayarka zarewa ya zam sanata. Al-Jabbaru ya Allah. Mutakaddiru ya Allah. Al-Khaliqu ya mahalicin mu zarewa ya zam sanata. Al-Bari'u ya Allah. Musawwiru ya Allah. Al-Ghaffar gafarta Allah zarewa ya zam sanata. Al-Qahharu kairin jayanka zarewa ya zam sanata. Al-Wahhabi ya mai bayarwa zarewa ya zam sanata. Ar-Razzaqu ya Allah. Al-Fattah
alfatahu ya Allah, al'alimu ya Allah, al-khatibu ya Allah, al-basidu ya Allah, al-rafi'u ya Allah, al-mu'izu ya Allah, al-muzillu ya Allah, al-sami'u ya Allah, al-basiru ya Allah, al-hakamu ya Allah, al-adalu ya Allah, al-latifu ya Allah, al-saburu ya Allah, al-latifu sarki mai liɗifi zarewa ya zamsanata, dan isar rasulillah Allah zarewa ya zamsanata, daraja ta dan Abdullahi zarewa ya zamsanata, dan isar sahabbansa, daraja ta matansa, dan isa ta ƴaƴansa, daraja ta Qur'ani Allah zarewa ya zamsanata, dan mala'ikun Allah, dan mala'ikun Allah sarki zarewa ya zamsanata. Amin. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. In ana batun cika alkawari zaɓu wanda za ya cika, ba irin su handama cinye du sai su je su kai adaka, lokaci na zabe yar tsaba za su ba kawai kanaka, kan mage a yau ayya waye ba a raina wayan kowa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Ayyaban gwani dole ne a yau don yana da alkhairi, wanda zai ta aikata alkhairi sai hali ya zama jari, wanda ke da hannun yan dambe kasuwarsa ta yi kwari, za mu zaɓe isa zarewa sanatan da zarike ɗan kowa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Zana gaida baba uban kowa a kanan mi APC, gwamna mai karatun Qur'ani bakara zuwa nasi, Dr. Abdu Umar Ganduje malami uban darasi, mai arabu baban mai boko zamanin ka ne dan baiwa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Zana gaida baba uban kowa a kanan mi APC, gwamna mai karatun Qur'ani bakara zuwa nasi, Dr. Abdu Umar Ganduje malami uban darasi, mai arabu baban mai boko zamanin ka ne dan baiwa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Dan bari kwasai dan sarki mai gardama ya ja baya, Abdu dan Abbas cikan sarki shugaba na jami'iyya, duk maki gani fa ya kauda ido bokan yayi karya, zarewa ya ce in gaishe ka sanata abin san kowa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Zana gaida daraktoci domin kwa ba su yin bacci, Alhaji Sama'ila iko na gabai da lalaci, Gambate ka dole na gaishe ka fara'a da kakaci, bani manta Alhaji Dalladi PA na isa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi, sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Zana gaida honorable a zarewa Aminu dan Bello, barista Saidu dan gora shi da o'o sai kallo, gandiroba sai hajiya a'i makiyanki sai kallo, da baladire
isa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Alhaji Ubala garin kura dole ne na sawo ka. Ga Usaini Gwarmai mai himma na taho na gaishe ka. Ga wakilin Umar Karko me zai hana na sawo ka. Ga na gaida Alhaji Lurwan Isa zarewa zaɓin kowa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Zarewa organization time yayi kaɗan na jero su. In na sake waƙar a nan gaba zan haɗa da sunan su. Dole ne fa in gaida 'yan biyar na zarewa an san su. 'Yan biyar suna ba da ƙoƙari dole ne su birge kowa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Ba da mance baitin Kabir total zarewa gaishe ka. Safiya Wudil Women Leader na cikin masoyanka. Kungiyar zarewa ya zam sanata dan da zan masoyanka. Rabbana ka amsa bukatar mu sanata ka yi wa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi. Sanatan Kano ta kudu sarki rabbana ka baiwa zarewa, rabbana ka baiwa zarewa. Ya ilahu mun daga hannu roƙo muke kai mana sauyi.